Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon tutorial namu. A yau dai Techdroidkey sun zo muku da sabon tutorial ne wanda zai koya muku yadda ake canza rubutu daga Turanci zuwa Hausa, ko kuma daga Hausan zuwa wani yare, ko kuma daga Turanci zuwa duk wani yaren da kuke so. To kai tsaye za mu shiga zuwa Play Store ne domin soke shi wannan Google Translate ɗin, wanda zai ba mu daman canza duk wani rubutun da muke so ne. Za mu shiga Google ɗin ne, ba daman ni na riga da na soke shi Google Translate ɗin, gashi nan ya kawo ni inda zan danna ko ni open zan yi, amma kai in baka yi download nashi ba za ka je kai installing nashi ne. Bayan ya gama installing sannan kai open, bayan ka open zai kawo ka cikin shi ainihin shafin Google Translate ɗin. A nan za ku ga inda ya nuna muku tap to text ko tap to enter text, sai kuma can inda aka rubuta detect language, nan kuma inda aka rubuta language Spanish. To anan dai za ka zaɓi duk wani yaren da kake so ne. Bayan inda ka so nan gurin kuma inda za ka rubuta rubutun da kake so ka canza shi. To a nan gurin dai za mu shiga, bara mu gwada canza how old are you zuwa Hausa. How old are you? Yanzu wannan yana Spanish ne, bara mu dawo da shi zuwa Hausa. Shekaran ka nawa? Kun ga canza mana shi. To bara mu da shi zuwa French, shi ma ya canza mana. Ga sanan dai bara mu kai shi German, shi ma ya canza mana. To shi wannan Google Translate ɗin zai baka daman canza rubutu mai yawa ne ba tare da ka samu wata tangarɗa ba. To yanzu dai bara mu gwada zuwa Google Chrome namu domin mu gwada kwafin wani rubutu, mu gwada zuwa mu yi translating ɗinsa, saboda ku gani yadda za ku yi in kuna so ku canza rubutu, kamar ku yi kwafi ɗin wani rubutun da yake wani shafi zuwa yaren da za ku fi fahimta. Sai ku zo Google Chrome naku kamar haka, sai ku zo ku yi kwafi ɗin rubutun da kuke so ku fassara shi zuwa yaren da za ku fi fahimta. Bayan ka yi kwafi sai ka dawo shi ainihin wato Google Translate ɗin. Bara mu goge wannan rubutun namu, sai mu yi pasting ɗin wannan rubutun da muka kwafo daga cikin Google Chrome kenan. Yanzu ya mana translation nashi zuwa German. To bara mu mai da shi zuwa Hausa. Kun ga shi ma ya mana. Haka dai duk wani rubutun da kake so ka canza mar yare zuwa yaren da kake so, haka za ka yi. To a dai nan muka kawo ƙarshen wannan tutorial namu. Kada ku manta kuna tare da Techdroidkey ne. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar mun sake su. Mungode.